kiɗa na ango da amarya. Fatima ta zama amarya ga Usman angonta. Aure na soyayya ne, auren masoya ne. Na yi ruyan Usman na yi muku waƙar aure. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Wanda yake min yau har gobe shi na safari. Kiran na yau baitoci nawa duk cikin tsari. Waka ta aure zan rero batittika tari. Gare su ango da amarya da minko sun aure daɗi. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Dubun salati rabbi da dama daga Abdallah. Tana Aminatu mai kaunar mu ne Rasulallah. Sa'ahani har da sahabban saman sako jilla. Sun yi aure sunnar dan Amina sun raya faɗi. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Riba ta soyayya aure suna ta manzan mu. Shi kun kayo kuma lallai ribar ta kun samu. Allah ya sa albarka addu'a muke yi mu. Fadar mahal Usman kun rike so da ƙauna ku ji daɗi. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Komai yayo farko wata rana dole zai kare. Sai mutuwa ce za ta raba zaman ku ku jure. Samar ku laushi zai sa makiyan ku su tsere. Tunda an daura auren naku ku yi ta yin takun faɗi. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Da tausayin ki a raina za ki bar iyayenki. Aure ki kayyo ki je ki gidan ki yi bautar ki. Ki toshe kunnen ki yan gulma da sun nufo gunki. Bakar kawa kyale ta munafuka akan titi amarya. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Zana faɗa ma ango zuciyar ta kasa ce. Da ta yi ma laifi sanya ranka haka ka huce. Alai na manzan makwai koyi akan fa ya dace. Hakuri shi ne ribar zama na aure ki amarya. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Idan ya dawo gida Fatima zo ki tarbe shi. Idan ya huta ki ba shi ruwan sanyi a baki shi. Idan kika yi haka babu kamar ki ko a raina shi. Ango ka yoda cin Fatima wacce ba ta yin kauɗi. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. A ko'ina ni na mutum yakan zama jari. Kila da biyayya amarya baburi. An yau shaidar ki amarya walla bakin kari. Wata ahirar ta Fatima ba ta yin karin manda. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Kula da Fatima nauyi na ta duk yana kanka. Kada ka manta Fati amana ce aka baka. Sai an yi shuka kafin nan fure akan tsinka. Ita gida sai ka murza a baki sannan ka ji gardi. Auren masoya ne, an daura Usman ango ne. Fatima amarya ku yi shagalin biki kawai dangi mata. Wassalam ango da amarya nan ne zan bar ku. Ɗahiru ne yan Usman wanda ya yi waƙar ku. Yaran gidan Adam bi Adam masoyinku. Afan
a tashi wata ran za ku samu ribar yin aure. Auren masoya ne an daura Usman ango ne Fatima amarya kun shagalin biki kawai dangi mata. Auren masoya ne an daura Usman ango ne Fatima amarya.